Barkanku da zuwa tashar Dutsen Dala. Wannan tasha mai suna Dutsen Dala ta ɗauki gabarar kawo muku wani sabon littafinta mai suna Soyayyar ɗan Garuwa. Shi dai wannan littafi sabida kyansa da ƙayatarwar da aka yi ta rubutu da abubuwan da suke ciki masu ɗaukan hankali na game da soyayya da tsatsuba da sauran abubuwan da suke burge mutane. Wannan ta sa muka ga ya kamata mu saka wannan littafi a cikin wannan tashar. Ku dai ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi comment. Sunana Nura Action. Ku biyo mu a cikin wannan shiri namu kashi na biyu bayan da muka gabatar muku da kashi ɗaya duka a wannan tasha mai suna Dutsen Dala. Ku yi sacin don ku ga yadda batun yake. Za mu ɗora. Maryam tana zaune a gidansu wanda gida ne babba ya kai fuloti ɗaya. Daga ganin gidan dai babu yabo babu fallasa. Tana zaune a kan kujera ta ɗauko remote ta kunna TV tana kallon fim. Jim kaɗan da fara kallon fim ɗinta ne sai ta ji wayarta tana ringi wacce ta ajiye ta a kusa da plasma da take cikin falon. Inda ta tashi ta ji tana ɗaukan wayar kiran da aka yi mata yana katsewa. Inda ta buɗe ki ɗin wayar ta duba sai ta ga cewar tabbas flashin aka mata amma kuma babu lamba, ma'ana dai an rufe lambar wayar. Inda ta shiga tunani, to ko dai mama ce ta kira ni, to idan mama ce me yasa ta yi min flashin? Amma fa ta rufe waya, da a ce ta buɗe lambar zan gane ita ce. To amma bari in kira ta. Inda ta tsaida fim ɗin ta daddanna lambobi inda lambar mama ta fito ta kira ta. Bayan yin ringi kenan mama ta ɗaga. Hello, ya aka yi ƙawar? Maryam ta amsa. Mama, me haka kuma na yin flashin? Maimakon ki kira ni, ai bai kamata ki tsaya kina flashin ba. Kina babbar yarinya amma kin buge da flashin? Mama, kai, gaskiya Maryam kina da matsala. Ya za a yi yanzu wayata tana hannuna a ce na yi flashin ban sani ba? A, to ba ke kika kira ni ba kenan? Maryam ta faɗa. A, ni ba ni na kira ki ba. Kawai dai kin so dai ki min magana sai kin tsokane ni. A'a wallahi ba haka ba ne, Maryam ta amsa. To in ba haka ba ne, ya za a yi ni na taɓa miki flashin ne? Mama ta faɗa. A'a, ni dai ba ki taɓa yi min flashin ba, amma dai yau na zaci ko ke ce don kuwa lambar da aka kira ni babu lamba saboda an ɓoye lambar. To, oho dai can ta matse miki, ni ko dan ba ni bace, ki je can ki nemo wacce ta yi miki flashin. Oh, haka ma za ki ce? In ji Maryam. Na faɗa, Mama, ke kin cika soki burutsu wallahi. Yanzu dai kina gida kenan. Ina gida, wallahi kallo ma na kunna kawai sai na ji an yi min kiran. Shi ne na ce bari in ji ko ke ce don an ɓoye lambar ne. To, ki dai daɗa dubawa, Mama ta faɗa. To, shi kenan sai an jima, sai mun haɗu. To, sai an jima. Maryam ta dawo, ta samu waje ta zauna, tana ta saƙe-saƙe a zuciyarta. To, wane ne ya kira ni? Amma kowa ya kira ni in ya matsi ya sake kira na ai. Ta ajiye waya inda ta ci gaba da kallon fim. Tana cikin kallon fim ɗin sai tunaninta ya zagaye inda ta koma tunani. To wai ni yanzu me na yi wa mutane ne? Maza duk suke ta ƙyamata. Haba, gashi fa idan na biyo hanya ina tafiya, mutane a rinƙa kallona daga mun haɗa ido sai mutum ya kau da kai. Wai menene haka ne? Kai, duniya, ni yanzu me na rasa? Dube ni fa, faran mace, dubi hanci, dubi idona, amma kawai shi kenan ni sai ka ce ba mace ba? Ta yi tagumi tana ta lissafin zuciya. Babarta wacce ake kira da Hajiya inda ta shigo cikin falon, tana shigowa ta ganta a cikin wannan yanayin. Ta ƙare mata kallo, ta ga dai ba kallo take ba gashi ta kunna kallo. Ta yi tagumi kuma da alamun dai tunani take kuma ta yi zurfi a ciki. Inda mahaifiyarta ta ce mata, ke Maryam! Inda ta farka a firgice. A'a, Hajiya, wallahi
kallo nake yi, kallon kike yi shine sai da na zo nan gurin ne wajen minti 5 ina kallon ki har sai da na gama lissafi na cewar lallai tunani kike sannan za ki zo ki ce wai kallo kike, haka ake yin kallo? Hajiya wallahi wani tunani nake, wani abu ne ya ɗau hankali na yanzu wallahi. To menene ya ɗau hankalinki da za ki zo ki rinƙa wannan tunanin? Ga ki ƙarama so kike yi cututtukan zamani su kama ki, su dame ki, ni kuma su sa ni a wani halin? Kin ga dai mu ba masu wani ƙarfi ne da za mu zo mu yi ta fama da ke ba. Ga hawan jini nan, ga paralyze, ga abubuwa nan da dama cutuka irin na damuwa. So kike ya kama ki? Ai tunanin nawa ba nisa ya yi ba. Maryam ta ce, to in ba nisa ya yi ba tunanin me kike? Wallahi waya aka bugo min. To ina ɗagawa sai ta katse, ina dubawa kuma sai na ga babu lamba. Mahaifiyarta Hajiya, to shi ne kuma wani abin damuwa wanda ya damu da ya kira ki ba sai ya kirawo ba? Sai ya sake kirawowa. Tunda ke kin ga yanzu ba za ki iya sake bin kiran ba. Wallahi ai da a ce na ga lambar da sai in kira in ji ko wane ne ko wata matsalar ce. To wace irin matsala? Mahaifinki dai ɗazu muka gama yin waya da shi. In shi ne ai zan ji in ma wata matsala ce. A'a daman ban yi tunanin haka ba, na yi tunanin mama ce. To kuma ta ce ba ita ba ce. To ai sai ki watsar, mahaifiyarta ta faɗa. To ai dama ni ma ba damuwa ne ba wallahi umma. To na ji, amma dai a daina wannan tunanin, ta gaya mata. Jim kaɗan mama ta fito daga gidansu, inda ta fito tana tafiya. Tiryan-tiryan ba ta zame ko'ina ba sai gidansu Maryam, inda ta tarar da ita a zaune tana kallo a falo. Ta samu waje ta zauna. Maryam, ya aka yi wai ni ɗazu na ji kina wata magana cewar wai na yi miki flashin. Ke da Allah wannan magana a wuce ta, amma dai ban sani ba ko ke kina da wata basira a kai. To flashin aka mun kuma babu lamba, ni ba a taɓa yi min ma irin haka ba. To, in ji mama, ba mamaki ma 'yan damfara ne. Kar ki sake dai wani ya zo ya ce ki ba da lamba akawun ɗinki ki bayar ko kuma ki tura wasu kuɗi. Maryam ta yi dariya, to ni ina nake da wasu kuɗin da har zan tura ko kuma a damfare ni. Akawun ɗin ma nawa duka nawa ne? Kuɗi ne na siyan katin waya kawai, ba wani komai a ciki. Duk da haka abin da na gaya miki ki yadda da ni, mama ta ce. To ai daman ba musa ki ne ba, amma dai ni na gaya miki ba ni da wani kuɗin da za a iya damfara ta ma, bari ma wani abin damuwa ya dame ni. To ai shi kenan, amma dai kin san wani abu? Mama ta ce da Maryam. Ban sani ba, sai kin faɗa. To, kin san lokacin tafiya biki ya kusa, kuma kin san kina da nuƙu-nuƙu irin na yanda kike in kin tashi kwalliya sai kin ɓata lokaci, shi yasa ma na zo da wuri. Gidan bikin nan za mu tafi. Gidan biki? Ai sai an jima. A'a yanzu ki shirya, saboda muna zaune a nan gurin lokacin na cika sai mu tashi mu tafi. To haka ne. Bari in shiga cikin gida in shirya. Inda ta tashi ta bar mama a gurin tana kallo. Jim kaɗan ta dawo, inda ta ce mata to kin gani ko yanzu ma kafin mu je gidan lokacin ma zai cika. Saboda haka mu je gidan wunin nan, saboda ba mu ga ta zama ba, kin san dai ƙawa. Haka ne, in ji mama. Inda suka tashi suka fito, suka je ta gaya mahaifiyarta mun tafi gidan biki. To a dawo lafiya. Inda suka fito suna tafe suna taku ɗaiɗai. Maryam ce ta lura da cewar wani yana jikin mota yana kallonta, amma suna haɗa ido sai ya kau da kansa. Kai, inda ta yi wani irin ɗan tsaki ta kalli mama. Ke mama wai kin ga wancan mutumin kallo na fa yake, amma wai muna haɗa ido da shi sai ya kau da kai, sai ka ce ya ga wani abin ƙyanƙyami. Kai, yanzu haka fa ba wani kallon ki ma da yi, wani can daban yake kallo. A'a bari ki gani, yanzu dai ba mun juya baya muna tafiya ba, bari ki gani mu juya a tare, muna duba shi za ki ga abin da nake gaya miki. To shi kenan, ƙyale shi bari mu shammace shi. Suna cikin tafiya sai suka juyo da sauri kamar an kira su.
sai suka ga mutumin nan yana kallon su, kawai sai maza ya buɗe ƙofar mota sai ya shiga sai ya rufe. Kin gani ko? Abin da na gaya miki kenan kike wani musani, ba gashi ba? Ni ba wallahi abin nan tsoro fa yake bani. Duk da dai yanzu daga an gama wannan bikin za mu saita ranar da za mu je wajen wannan bokan dai a yi ta ƙare. Har yanzu kika ɗau hanya 'yar hannu. In ba mu je mun yi wannan ba sai mu yi ta zama ga mata nan da yawa a gari, ko ina ka duba ga su nan tili, kuma yanzu kin ga maƙotanmu ma fa sai mace ta yi shekara wajen 40 ma wata take yin aure, wata ma sai ga ta wuce haka. Sai dai kawai dabarar da ake sai ga mutum ya koma koyarwa. Mu kuma gashi mun ɗau irin wayannan hanyoyin. Mu ma yanzu nan da wani ɗan lokaci ai sai a nemi samu a cikin wannan sahun. Kai Allah dai ya kiyaye bakinki ya sari guntun kashi, in ji Maryam. Au haka ma za ki ce? To abu ne fa in na ƙi ne fa tura shi ake gefe, ke kuma turo mana kike yi. Ya za in yarda da irin wannan? To Allah ya kiyaye, in ji Mama. Suka ci gaba da tafiya. Suna ƙarasowa gidan biki inda suka ga jeran maza sun kai guda 15 sun sha babban riga, inda suka tsaya suna ta tattaunawa. To yanzu menene abin yi? Idan mun tashi fa gidan fatin nan za mu ƙarasa kenan ko ko sai mun bari sai an jima? Inda wani ya ce, tab hadari gabas mai hankali ya waiga yamma. Inda samarin duk suka kalli wa'yannan matan suna tafiya, su dai suna rarraɓewa suka bi gefe, mazan suka bi su da kallo. Inda wani daga ciki yake cewa, kai amma fa wa'yannan inda ka san zaɓo su aka yi wallahi, ke ka ce su suka yi kansu. To yanzu ba wanda zai maganti ne shi ma a yi da shi? Karab sai a cikin kunnen Maryam, inda ta juyo ta yi wani kallo suka haɗa ido, kawai suka ci gaba da tafiya. Mazan nan biyu daga ciki suka taho da saurinsu, kamar za su je su yi musu magana. Suna gota su, kawai sai suka tsaya. Suna tsayawa suka daɗa kallon fuskarsu, kawai sai suka yi shiru. Su dai su Maryam da Mama ba su daina tafiya ba, inda suka ci gaba da tafiya suka wuce su. Ɗaya daga cikin mazan ya ce, kai ni fa wallahi waccan ko har tsoron yi mata magana ne, tana fa da mugun kyau, he ka ce aljana? Gaskiya ba zan iya magana ba, kar in je ta wulaƙanta ni. Inda shi kuma abokin ya ce, ba sai da gwaji akan san na ƙwarai ba, ka je ka bar banza wallahi, ka yi magana don ni na riga na auri ne, amma da tuni ka san wannan zamanin fa ana ɗan karɓan kebura, amma kai tun da baka ɗan yi auren ba ma, ai ya kamata dai ka ɗan yi ta ladan noma. Wannan ce za ka ce ta ladan noma? Ƙwarai kuwa, tun da ta farko ce, ai ta farko ladan noma ake cewa da ita. Kai ba ka da mutunci gaskiya. Wannan fa ta sawa a gaban mota ce fa. Ta sawa a gaban mota. Ni yanzu inda a ce ina da mota, ai ta sawa a gaban mota ce, ba kai saka rena ni ba. Kai ka sani, duk inda na keto za a ce tabbas na zaɓo mace ta gaske. Sai dai faɗar a baki, amma ba za ka iya ba. To bari dai yau in nuna ma cewar ni na musamman ne, inda ya juyo ya kalle su, kawai ya tafi da sauri. To a nan za mu tsaya. Ku biyo mu a shiri na gaba, wato episode na 3 a cikin wannan littafi mai suna Soyayyar ɗan Garuwa. Mu ga yanda za ta kasance. Ku dai ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi comment don ku dinga ganin lokacin da za mu dinga sakawa. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Action.